الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا أما بعد جماعة مسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من أقول ما الله تعالى ميقوى ميقومي ميقو أبسادك قومي الله ريسا كبام دامتي قبل كراتمو أولاً مسلاتي ميتار البركة مسلاتي سبيل الهدى أنا هم قوغا هم كاتر إذا مقرم إذا بكم انتابا yau muna goma sha uku da watan Ramadan haka ne ko shekara ta 1440 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina wanda ya daidai da 18 da watan 5 shekara ta 2019 miladiya muna cikin wannan sura mai tarin albarka wanda ake cewa suratul nur suratul nur a daren jiya mun tsaya akan aya ta 5 yau insha Allah zamu tashi kan aya ta 6 muna roƙon Allah ta'ala abinda zamu faɗi Allah sa albarka a cikin shi ya gafarta mana da mu da uwayenmu ya kasance sababin shigan mu aljanna gaba daya mi Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين الله سبحانه وتعالى yace gaba da bamu bayani dama mun ce wannan sura daga cikin maudu'in da take karantar da mu tsare dokoki na dan adam domin babu abun babu aqida babu shari'a wanda ta tsare ma dan adam dokokin shi ta tsare mai mutuncin shi kamar addinin musulunci addinin musulunci ya tsare ma dan adam mutuncin shi da dokokin shi akan abubuwa guda 5 wanda wannan abubuwan guda 5 zaka bincika duk duniya duk aqida da duk manuwa da duk wata constitution babu inda zaka samu wanda za su tsare ma dan adam dokokin wannan addinin musulunci ya zo na farko dan ya tsare addini a tsare addinin ka tsare addininka wanda shine rayuwarka duniya da lahira kayi shi da kyau ka samu falahi ka samu najahi ka samu aljanna Allah ya sanya ka aljanna gobe to ya zo ya tsara maka addinin da mahaliccinka yake so kuma ta hanyar annabi Muhammad ya aikata maka wannan addinin ka koya ta gurin Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadisi da yawa sun ce sallu kamar aitumuni usalli ku yi sallah yanda kuka ga ila sallah khudu anni manasikakum ku dauki ibada ku daga gare ni duka wannan hadisai ne wanda suke nuna cewa Allah ya yanke duk wata hanya zuwa gare shi sai ta hanyar Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu wanda zai iya kai ka kusa ga Allah sai ka bi ta hanyar Muhammad sallallahu alaihi wasallam abu na farko kenan kaga himayatul din shi yasa aka shar'anta jihadi kuma ilau aka shar'anta da'awa ayi ta kira annabi ya ce ballighu anni walau aya duk abin da ka sani ka sanar da wanda bai sani ba kar ka yi zaton a'a sai ka je ka hau mumbari sai ka je telebijin sai ka je ka yi huduba sai ka yi kaza zaka zama mai wa'azi a'a ba haka da ne ba annabi ya mana umurni mu al'ummar shi gabaki daya ya ce mu ballighu anni walau aya ka isar da sakona ko aya ɗaya ka sani ka gaya ma wanda bai sani ba mu dukkanmu masu wa'azi ne mu dukkanmu masu karantarwa ne masu isar da sako ne na annabi sallallahu alaihi wasallam kowannenmu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati
dukkan kuma kiyaye ne kuma kowa sai Allah ya tambaye shi akan kiwon da Allah subhanahu wataala ya bashi. Kaga aka shar'an da da'awa a shiga ko ina ayi da'awa, wallahi za ka yi mamaki idan ka shiga wani gurare kai da kake birni, misali idan ka shiga ƙauyuka da'awa, wallahi in dai kana kishin musulunci sai ka zub da hawaye, za ka ga abin da Allahu musta'an. Tsoho za ka iske ɗan shekara 60 bai iya ba alwala, kuma musulmi ne kuma sallah yake. Za ka iske tsoho ɗan shekara 60 bai san ba menene wankan janaba, bai san ba menene wankan janaba. Mun taɓa shiga cikin dajin Tanut nan muna wa'azi, wani tsoho ya fito ya ce wai da matarka ma in ka kwanta sai ka yi wanka, da matarka ba da wata ba. To kenan duk ibada da yayi a shekarun shi a yayayi ta, a haka za a tafi jagal-jagal a je kurum kwaram a shiga kabari a je a iske Ubangiji. Wallahi ku motsa ya al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku motsa ku isar da saƙon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In aya ɗaya ka sani ka karantar da wanda bai sani ba, ka gaya mai saƙon annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, musulunci ya zo ya kiyaye mana arwa rayukanmu, a kiyaye ya kiyaye mana rayuka a hifiz himayat arwahun nas. Saboda haka aka sa duk kisa na ganganci ka kashe haka nan haramu ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta kisasi. Allah ya ce annasu bin nas, rai da rai, wanda ya kashe a kashe shi, shari'ar Allah kenan. Wal aina bil ain, ido da ido, in ya kwantare ma ido da gangan kai ma a fushi ma a kwantare mai ido. Wal anfa bil anf, kunne da kunne, hanci da hanci, wanda ya shakce ma hanci shi ma a shakce mai hancin shi. Sinna bis sin, haƙori da haƙori. Kaga kisas kenan, kisas a rayuwa. Musulunci ya tsare mu rayukanmu. Kuma ku sani ya ƴan uwa musulmi, duk tsari na duniya, duk constitution ta duniya in tsari ne na kiyaye rayukan ɗan adam, musulunci ya yarda da shi. In dai tsari ne aka yi na kiyaye arwahun nas, to musulunci ya yarda da shi. A nan akwai misali Feruz, wannan Feruz da Fever da in ka zo a bisa inji ko a bisa mota ko a cikin mota ko a velo, sai ka isko wutace a gurin stop, keta wutacen wannan tana wuta ja, ka saɓa Allah. Za ka yi mamaki me yasa ka yi haka nan, me yasa za a ce ka saɓa Allah. Sheikh Ibn Baz rahimahullah yake cewa idan mutum ya zo ya huce Feruz, aka yi accident da shi, ko baban shi ya ɗauko, misali yaro ya ɗauko baban shi a mota ya zo ya huce Feruz, tana Feruz ya huce da gangan, aka yi accident, to yaron nan shi ya kashe uban shi. Duk hukunci na wanda ya kashe baban shi haka ya hau kan shi. Idan ka huce Feruz, duk abin da ya samu na accident kai ne, akan shari'a akan kai. Saboda tsari ne na kiyaye rayukan ɗan adam, wanda shi ne hadafin addinin musulunci. Center of security, idan baka sa shi ba aka yi accident ka buge wani ka kisa shi da sauransu, hallo a kanka. To duk tsari ku ɗauke shi, kar ku yi tsazatar ko tsari ne na gwamnati ko tsari ne na turawa. Duk tsari in dai don a kiyaye rayukan ɗan adam ne, to musulunci ya yarda da shi, kuma dole ka tabbaka shi, kuma kar ka kuskura ka saɓa shi. To bi kenan. Abu na uku, musulunci ya zo don ya kiyaye dukiya ta mutane. Musulunci ya zo don ya kiyaye dukiya ta kowa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya haramta tabziri, kuma ya mana kashedi, yake ce mana innal mubadhirin, lalle masu tabziri ƴan uwan shedan ne, shi ko shedan bai kafirce ma Ubangiji shi. Sannan aka gaya mana cewa in dai sha'anin dukiya ne, idan ba ta hanya guda uku ba kaɗai dukiyar wani ta koma wani, to sai ya rama mai ita ranar kiyama. Ka ɗauke ta ƙa'ida ya ɗan uwa musulmi, hanya uku rakkatal wata dukiya mulkiyar wani za ta iya ciruwa daga hannun wani ta koma hannun wani, ta zama tashi daga hanya uku rak.
in ya wuce wannan hanya uku to ka tabbatar da kai azzalimi ne kuma sai ka rama mai ranar kiyama. Hanya ta farko shine in ma ya baka kyauta ko saraka, ka san akwai bambanci. Kyauta ita ce wanda zaka ba wanda kake so, saraka kuma ba sai wanda kake so ba, kowa ma ba aiki. In ma ya baka kyauta ko saraka ita ce hanya ta farko. Hanya ta biyu in ma ka saya kuɗi ka bada a wurin shi ya sai da ma, kenan mulki ya ta fita daga hannun shi, mulkin abin da ya fita daga hannun shi ya komo hannunka. Hanya ta uku in ma kai kana daga cikin masu cin gadon shi, ya mutu ka ci gadon abin nan, ya komo ya fita daga hannun shi ya komo hannunka. To wannan hanya guda uku kaɗai wata dukiya take iya fita daga hannun wani, ikonta ya koma hannun wani a zauna lafiya. In ba haka nan ba sai ka rama mai abin shirar kiyama. Shari'a kenan ta zo don ta kiyaye dukiyar mutane. Abu na hudu, shari'ar musulunci ta zo don ta kiyaye hankula hukulin nas. Shi yasa ka ga da giya da duk abin da zai sa maye, duk abin da zai taba hankalin mutane haramun ne a musulunci. Duk abin da zai kawo maka da giya da kwaya da tramol da minere kuma shauli da shisha da wanene da wanene, duk abin da zaka sha ya taba maka kwakwalwa to haramu ne a musulunci. Musulunci ya dora doka akan wannan. Kakai zaton gwamnati ce bata so a musulunci ma ya hana, in dai kai musulmi ne kuma dole kai kama mutane wa'azi. Abu na nawa kenan? Abubuwa guda biyar ne. Abu na karshe shine na biyar, himayatul a'rad, kiyaye mutuncin mutane. Shi yasa shari'a aka hana zina, je mun yi bayani ko a cikin wannan sura kan wannan abun da ake ciki. Shari'a ta haramta zina, aka haramta luwaki, aka haramta kazafi cikin cin mutuncin mutum, kamar kazafi, kamar ƙarya, ka jefa mai ƙarya, ka liƙa mishi abin da bai yi ba, dukkan wannan haramun ne. To duk duniya, duk constitution da duk tsari na rayuwa, babu tsarin da zaka samu ya tsare maka wannan abubuwan guda biyar sai musulunci. Sai musulunci, tsarin musulunci kenan. Wannan abubuwan guda biyar su ne suke shi ne hadafin tsarin musulunci. An fahimta da kyau ko? To sai Allah ya ce walladina yarmuna azwajahum, kaga wannan da suke jiwon matansu jifa da kazafi da ƙarya, su liƙa mata ƙarya su ce ta yi zina, ko kuma su ce wannan ɗan ba nau bane, duka ɗaya ne, ko ce mata ta yi zina, ko ce mata a wannan ɗan ba nashi ba ne, kenan ba tun da shi ne mijinta. Walam yakun lahum shuhada illa anfusuhum, kuma ya kasance ba su da wani shaida sai kansu su kadai. To a jiya mun yi bayanin cewa sai an kawo shaida guda hudu ko, kuma kowane shaida sai ya gani kalmir wani filmu ko hila. Idan ba a cika ba guda hudun nan zai kasance uku aka samu da sauransu, uku nan duka sai an musu bulala 80. Kowa za a ma 80-80, ba 80 ba za a raba gida uku, kowa za a ma bulala 80. Mun ga wannan bayani ko? To sai yau wani hukunci sabo, mai aure ne ya tuhumi matar shi da alfasha, kuma bai yi da wata shaida, ya kawo shaida ya ce a kawai ta yi. Kenan shi kaɗai ne yanzu, kuma yanzu a yi shara, kuma shi ne mijinta. To sai Allah ya ce ga yadda za a yi. Allah ya ce mene? Fa shahadatu ahadihim arfa'u shahadatin lillah, za a kawo shi gidan alƙali zai yi rantsuwa guda hudu. Kaga Allah ya ambaci rantsuwa a nan akan shaida, tunda kowace rantsuwa a matsayin shaida take. Zai rantsuwa guda hudu, so hudu yana rantsewa. Innahu laminas sadiqin, lalle abun nan da ya faɗi gaskiya ne. Zai rantse, ya rantse da Allah, lalle in ya ce ɗan ba nashi bane, ya rantse da Allah wannan ɗan ba nashi bane. Iya ta rantsewa har sai ya rantse so hudu. Kenan kowace rantsuwa ɗaya a kambacin shaida mutum guda take. In kuma ya tuhume ta ne da yin zina, zai rantse da Allah cewa ta yi wannan alfashin so hudu a gaban jama'a. Sai Allah ya ce wal khamisatu an la'anatullahi alayhi in kana minal kadibin,
nabiyal abinda zai ce to la antal Allah ta tabbata akan shi in hal da gaske in hal daga cikin makaryata yake in hal ƙarya yake kun gane rantsuwa hudu zai duka rantsuwa biyar ce zai amma rantsuwar hudu zai ta rantsewa iya hudun wannan abun tayi annabiyal sai ce to la antal Allah ta tabbata akan shi in ƙarya yake idan aka zo shari'a aka yi wannan to shi ko shikenan an ture mai da babu yanda za a yi a ce wannan dan shi ne shari'a bata bashi bada sai a juya wajenta sai Allah ya ce mai wa yadaru an ala azaba an tashhada arba shahadatin billahi innahu laminal kadhibin na والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين الله يتي ويدرع أنا هل عذابا شيكم أبن دزي إجي متى عذابا سبو دي يزو يازو يا شيدا يا رنسوا قدام قدو تتبيل سي أوي ويا با ينتا تو كي كاكا انت كاسا مغرا تو سي أكاما تأجي أجي هيتا أزار تمتا لحكم چين الله تاتبتت كي نكو نعم kun kuma ta kawo hujja kwa mijace hujje da zata kawo Allah ya ce abinda zai ije mata azaba kuma an tashhadu arba'a shahadatin billah ita ma za ta zo ta yi rantsuwa guda hudu a gaban shi rantsuwa abinda zai dinga fadi innahu laminal kadhibin lalle shi makaryaci ne za ta rantse abin nan da mijinta ya fadi ƙarya ne ta ƙara rantsewa ƙarya ce ta ƙara rantsewa so gudu ita ma kenan kowace rantsuwa guda akan bacin shaida mutum guda take sai ta biyar ita kuma abinda za ta ce wal khamisata Allah ya ce ta biyar sai ta ce an ghadaballahi alaiha in kana minas sadiqin sai ta ce fushin Allah ya tabbata akan ta in har mijin nan nata abinda ya faɗi gaskiya shi can ai ta aka yi ce la'antal Allah tsinuwar Allah akan shi ko in abinda ya faɗi ba gaskiya in ƙarya ce kuma nan ita ce aka yi na biyar ɗin sai ta ce fushin Allah ya tabbata a kanta in har abin da mijin nan na waɗi ya waɗi gaskiya ne to an yi rantsuwa kenan ta huda kanta inda ba ta huda ba kanta za a je a mata rajam a ce me ta ce shari'ata to yanzu ta yi rantsuwa an ta huda kanta kuma shi kenan sai a raba su rabuwa ce wadda take hal abada in su biran ne mace da namiji a duniya babu aure tsakaninsu eh shari'a ta raba su kuma yaro baka ce ba baka sa shi ba gurin in a gurin shi a gurinta baka ce ba ya da uba eh mana shi kuma baka ce ba hallo shege ne da sauransu shi yaro amma za a dinga nassaba shi da uwar shi tunda ita ce hakika ba wanda zai nassaba ma kuma uban dan shari'a ce haka Allah ya ce eh kuma ba a ji daga kace mai bai da uba ko dan zina ne sai kai karanka amma bulala kaman tunda uwar ta rantsuwa ta kare shi an gane da kyau ko ci gaba sai Allah ya ce walaula fadlillahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allah tawwabun hakim Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walaula fadlullahi alaikum in ba dan farala ta ubangiji a gare ku ba da rahaman shi kai lalle ubangiji tawwabun ne mai amsar tuba ne hakimun mai hikima idan haka yi an tsare kowa mu a duniya a zahirin umirna an na'mal bil zawahir an umurce mu mu yi aiki da zahiri an tsare kowa magana ta kare kenan saura kuma sai a gurin Allah sauran shari'a ta Allah ce sai an je can gurin Allah subhanahu wa ta'ala mu a nan duniya mun yi da shari'an haka za ta yi hal aje hal lahiran mu za ta yi baki an gane da kyau ko ci gaba innal ladina ja'u bil hujji usbatun minkum la tahsibuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم الله سبحانه وتعالى يقول إن الذين جاءوا بالإثم كاغو نند سكا زو دا يانكان كاريا عصبة منكم وتجماعة تدك تكيونكم لا تحسبوه شرا لكم كدا كوزة أبن شر ني أغريكو بل هو خير لكم بل الخير ني أغريكو لكل امرئ منهم ما اكتسب
kowane mutum daga cikin shi za a bashi zunubin abin da ya aikata min al-ithm na daga zunubi wallazi tawalla kibra wanda ya dau shi kuma zunubin shi na musamman ne sai Allah ya ce lahu adabun azim na gare shi azaba mai girma to wannan menene wannan aya tana karantar da mu qissatul ifk qissa ta ifk ta kage da aka ma Aisha ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha biyar Abu Bakar mata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka mata yanken ƙarya aka jefa mata aka ce tayi alfasha munafukai da suke tare da su annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu a cikin shi akwai mu a cikin su akwai munafukai kusan 300 da yanka bisi imani ba ma imanin baka ne daga baki ne kawai su kullun abinda zai cuta ma musulunci da musulmi a cikin wannan suke to su da suka yi kulla kulla suka jewa ma Aisha sharri Allah ya wanke ta hadisi a cikin Bukhari hadisi ingantacce ta nagartacce annabi sallallahu alaihi wasallam ya huta ɗaya daga cikin an zo daga yaki ko kuma ana cikin bayani ana cikin bulaguro ko da yaushe in zai fita zai ƙura a cikin matan shi wanda sunanta aka dauko da ita zata in za ta yaki haka ne in ana wani bulaguro da jama'a umara da sauran su haka ne za a yi ƙura wanda aka dauko sunanta da ita zata yanda ake tahiyya da matan annabi uwayen mu ne matan annabi dukkan su uwayen mu ne yanda ake daki ne ake yi a bisa raƙumi na katako da sauran su ko kuma na ince a daidaita a rike sai matar tana ciki da mai jan raƙumi kuma ya tsaye in an zo an sauka a guri sai a kama shi ɗakin gaba ɗaya a sabke daidai zama mutum guda ne an kare sai su tahiyar su in ta huto tana cikin mata da sauransu Aisha an taho da tawaga ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin nan tana karama da aka sauka masabki kamun a cira a ci gaba an sabke Aisha sai ta huto daga cikin ɗakin nan ta tafi biyan bukatarta biyan bukata na daji kamun ta dawo jama'a ta suke Aisha tana cikin ɗakin sai aka zo aka ɗauki ɗakin aka ɗora musu raƙumi aka tada raƙumi kawai aka tafi jama'a gaba ɗaya suka tafi aka tafi gaba ɗaya an bar Aisha a baya an bar ta a daji an gane da teku to akwai wani daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake ce ma Safwan Safwan bin Mu'tal shi ko da yaushe ana bulaguro aka tsaya wata ruwaya ta ce sai tambaya ce annabi shi a bar shi ya ƙara barci shi barci gare barci sai je kabarcin shi sai azai can in ya farka ya biyo jama'a wata ruwaya ta ce a raƙumin shi ne bace ya tsaya neman raƙumin shi Aisha ta komo daga gurin biyan bukatar ta isko ta waga ta annabi gaba ɗaya an tashi an kama hanya an tayi cikin daji cikin sahara yaya za ta yi ba ta iya bin su da gudu ba ta babu yanda za a yi sai ta zauna a wannan guri ta ce la'alla in sun sauka guri na gaba in aka duba ba ta nan ai maza ne za a dawo da kauka ta zauna a nan tana zaune sai barci ya ɗauke ta Safwan shi yana daga baya ya yi da barcin shi ko kuma ya yi da neman raƙumin shi ya zo tana barci huskar ta a buɗe iya tsawa da ya ganta ya san ta tun tana yar karama saboda lokacin da suka ɗora mara bisa raƙumin ita karama ce ba ta da nauyi ballanta na su san tana ciki ko ba ta ciki Safwan da kallon ta haka da ya kau da kan shi da ya gano ta ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bakin maganar da ya faɗi sai sauka daga raƙumin shi ya ji da baya da baya da baya durƙusa raƙumin shi sai koma can share guda iya can ya ɗau lokaci Aisha ta fahimta cewa kamar da ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan magana sai ta tada ta daga barci sai ta fahimta cewa kamar yana cewa ne ta hau musa raƙumin ba ce mata ba yayi hau raƙumin lala Safwan banda wannan kalmar ba abin da ya faɗi mata amma mutanenmu ne yanzu yaya sai dira ina yaya aka barki to zo mu je a yi ta labaru kala-kala bakin alaƙar ta kawai ta yi mata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ya ba da lokaci ya san lalle ta hau bisa raƙumin hadisi ya ce sai ya zo da baya bai ya waiwaya ma ya kalle ta
yazo da baya da baya kama igiyar rakun ya daga rakun ya ja suka suna tahiyya can kuma jama'a sun sauka an duba Aisha batal ana cikin nema yaya za a yi sai ga Safwan da Aisha kuma ga munafukai la haula wala quwwata illa billah ai daga nan aka tashi da amma shi yake shi yasa yake cewa barci yake shi makamace suka yi ba wani rakumin shi da ya bace makamace suka yi daga nan aka kulla mata sharri cewa ai magama suka yi da Safwan sun jeheta da kalmar alfasha uwar mummune mata annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ku duba yadda munafukai suke banna suka jefa mata wannan kazafi da suka jefa mata wannan kazafi zance yana yawo a cikin gari bai zo ba kunnanta bai zo ba kunnan annabi zance yana yawo hal zance ya zo kunnan annabi sallallahu alaihi wasallam dan wata mata ce sun fita da ita da Aisha da yi kotun tudu a riwaya da tazo sai ta ce Allah ya la'anci Safwan danta tace me yasa kike la'anta shi kike ji ba abinda aka ce kaza kaza tace dawa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Aisha rashin lafiya mata kama zance ya yawai da gari shi babban nasu Abdullahi ibn Ubay ibn Salul daga jin zancen sai dinga bin gungu gungu jama'a jama'a iya wa iya yaya ta zancen ya gaya ma wannan ya gaya ma wannan sai gari ya gamu gaba daya kusan wata guda ana zancen wannan annabi hankalin shi ya tashi da zance je kunnan shi ya bata rai ya rasa yanda zai yi Aisha kuma rashin lafiya ta kama ta aka maida ta gidan babanta gidan Abu Bakar annabi sallallahu alaihi wasallam iya zuwa ya je gaida su sai tambaya Abu Bakar ya jikin biye ku sai huta bai shiga gurin ta subhanallah abin yayi tsanani kazafi kenan sharri da aka kulla a lokacin ana nan cikin wannan tsanani an tambayi Aisha in tayi wannan abun annabi ya ce ta fadi ya roka mata Allah ya gafarta mata tace ba abun da zan ce muku sai kamar yanda annabi Yaqub ya ce innama ashku batti wa huzni ila Allah ina kai kukan karin bakin ciki na da bakin cikin wannan kawai zuwa ga Allah kawai haka tace musu yau da gobe kusan wata guda sai Allah subhanahu wataala ya sako wannan ayoyi Allah daga bakwanin rufai ya sako kusan aya 10 ana wanke Aisha radiyallahu anha wanke ta cewa ita mumuna ce wannan wanda suka yi sharrin wannan munafukai ne kuma kowa zai daddana azabar shi to kun ji farkon aya wannan abin da take karanta da mu Allah ya ce innal ladina ja'u bil ufq bil ifk kusani wannan wanda suka zo da yanken ƙaryar wannan sai Allah ya ce usbatun minkum wasu jama'a ne daga cikin ku su wane ne wasu malamai sun ce malamai tafsir sun ce guda mutum biyar ne wasu sun ce a mutum hudu ne a babban nasu Abdullahi ibn Ubay ibn Salul na biyu shine Hassan ibn Thabit na uku shine Musbah na ta hudu mace ce ita ce Hawlat binti Jahash su ne manya manyan wanda suka yada abu amma daga cikin su akwai mumunai akwai munafukai mumunan kuma sun yi sake ne munafukai sun dauke su da magana kusan munafiki idan ya tsaro magana Allah ya ce ta hasubu ka annahu hushubun musannada ka ce azaru ne nari ras ajire sai kaga abun haka ne ba kai bincike ba kawai aka je wa ƙarya sai ka dauka kai ta yayatawa ai kaza akai ai wane kaza yankin ƙarya yanda Allah ya sako addinin musulunci dan a kiyaye mutuncin mutane to su hudun wannan sai Allah ya ce usbatun minkum wata jama'a ce daga cikin ku la tasbu sharran lakum kafuzata wannan abinda suka yi sharri ne a gare ku a'a bal huwa khairul lakum alkhairi ne an jarabci Aisha Allah ya ce alkhairi ne Allah ya daga darajar ta alkhairi ne a gare ku likulli mar'in minhum maktasaba min al-ithm kowanne daga cikin su za a bashi zunubin shi gwalgwado gwalgwadon abin da yake lokacin da ayoyin suka sako annabi ya taso da kanshi ya zo gidan Abu Bakar ya karanta musu wannan ayoyi aka ce Aisha albushirinki albushirinki Allah subhanahu wataala daga bakwanin rufayya wanke ki
wata take cewa to tashi ki mijinki ki je ki gode tace Allah zan gode ma eh mana ko mu wanda ko bar ta ita ba ta dana haka Allah zai ta gode ma Allah ya wanke ta ko Allah ya wanke ta subhanahu wataala to haka ne wallazi tawalla kibra Allah yace wanda ya jagoranci wannan abun babban nasu shine Abdullahi bin Ubay bin Salul shine babban munafu ke da mutanen da suke tare da shi to shi ai wancan su ce aka yi za a ba su kowa zulubin su daidai ko to amma shi sai aka ce wallazi tawalla kibra minhum daga cikin su lahu adabun azim na gare shi azaba mai girma khas kenan an kebance shi saboda sauran akwai mummune a cikin su wanda jinsu aka yi da magana muna hukai ne suka ja su ba tare da san ransu ba kawai an tsaro magana ce bisa tsari tsari bisa tsari har suka yarda ba tare da san ransu ba mummune ne sai Allah ya ce laula iz sami'tumu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkum mubin Allah yace me yasa lokacin da kuka ji zancen wannan na yankin ƙarya dhanna almu'minuna walmu'minat sumune ku yi bazatan alkhairi ga mu'mine wa bi anfusihim khairan ku musu zatan alkhairi mana kawai daga an ce ayyuka za sai ka dauka haka nan an yi baka zatan alkhairi ga mutum وقالوا هذا اسمكم مبين دمي بوكو تي وكاي wannan yankin ƙarya ne ba ruwa na a cikin wannan al'amari dami buku hadu ba haka dami buku ba mutane zatan alkhairi dami daga an hadi tsumai kake kawai sai ka dauka ka yayata Allah yana cin kunnin mu akan wannan sai ka gaba laula ja'u alayhi bi arba'ati shuhada na'am fa idh lam yatu bi shuhada fa ulaika inda Allahi humul kadhibun me yasa halau lokacin da suka kulla musu wannan sharri da Sufwan da Ummul Mu'minin me yasa halau busu zo ba bi arba'ati shuhada busu kawo ba shaidu guda hudu cewa sun yi aikin alfasha kaga da busu ka ba fa in lam ya'tu bi shuhada da busu kawo wannan shahidan fa ulaika inda Allahi humul kadhibun a gurin Allah wannan sune makaryata ruwai a cikin makaryatan masu yayatawa masu yayata zancen ƙarya wannan har da wani bawan Abubakar da ya fi yauta shi a gidan shi Abubakar yake mai komi da komi ake gamuwa da shi ana cuta ma ɗaya shi ka duba gani iya tare da kai da shi kuma ake cuta ma da yawa akan samu wanda yana gindinku kuma da shi shine babban madafukinku zai ta watsa abubuwan da ba shine ba na ƙarya da kasafi kuma yana girdin kowace jama'a Abubakar yace to daga yau ba ni ba shi ba ni ba shi da shi akai wannan abun sai Allah ya sauko aya Allah yake cewa ku ba ku so Allah ya gafarta muku Abubakar yace Allah muna so ka gafarta mu Abubakar yace to daga yau shikenan komai ya kare mushi abin da ake mai nada sai aka mallumka kaji masa zuciya imani Allah yace wal kazimin al gaiza masu hade hushi والعافين عن الناس ما سرنكم تمام متاني والله يحب المحسنين الله ينا سن ما سكيوتا تاو ابو بكر يي تيغبا دي كيوتا تامش يا مي wannan bukula kuma yi tigaba da kyauta tamish ko shi zuciyar mu ne kenan sai mi gaba walaula fadlillahi alaykum wa rahmatuhu fid dunya wal akhirati lamastakum fima afadtum fihi adhabun adhim Allah yake cewa walaula fadlullahi alaikum in ba dan farala Allah ba da yayi a gare ku wa rahmatuhu da rahmar shi da yake tausayin ku ku munai fi dunya wal akhira a cikin duniya da lahira ai lamassakum fi ma afattum fihi adhabun azim ai da tuni azaba mai girma ta shahe ku a cikin wannan abun da ku kutsa a cikin shi na kaken wannan da ku kutsa kuka ma ummul mu'minin da tuni azaba ta shahe ku to amma Allah yana tausayin ku ya tausayin ku a duniya ya tausayin ku a lahira saboda ku duba cikin suratul baqara Allah yace wa ma kana Allah mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun Allah bai zabanta ba zai azabtar da su matukar suna istighfari da fari wa ma kana Allah yu'adhibuhum wa anta fihim Allah ba zai azabtar da su ba kana cikin su Muhammad Allah yayi alƙawari sallallahu alaihi wasallam
سيعنبي إن يا رسول وما كان الله ليؤذبهم وهم يستغفرون الله بزمن تبزي أن أموس أزابا ما تقصنا استغفاري أما سكواس استغفاري سألت وما لهم ألا يؤذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياء ميسا بزاد أن أموس أزابا تقول دي إن كي موقن نيما المسجد الحرام sai Allah ya danna maka azaba to haka al'amari Allah yana tausayin mu ne sai mi gaba il talaqawnahu bi arsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa tahsibunahu hayyina wa huwa 'inda Allahi 'azim il talaqawnahu lokacin bi arsinatikum lokacin da kuke ciro magana wannan ake gaya muku da bakunan ku wannan yaji ya fadi ma wannan yaji ya fadi ma wannan wa taquluna bi afwahikum kuna fadi da bakin ku ma laysa lakum bihi ilm abinda ba ku da ilimi akan shi kawai ji kai kaje ka yayata kawai ji kai kaje ka kai ma ka ci gaba da zama manzan ƙarya wa tahsabunahu hayyinan kuna san wannan abun dan kankanan ne kuna san yin wannan abun kadan ne ba komai bane ba wa huwa indallahi azim amma a gurin Allah babban abu ne yaya ta ƙarya inna sam'a wal basara wal fuada ji da baka ji ba haƙiƙanin abu kazo kace kaji wal basara da gani da baka ga ba an yi kazo kace haka ne aka yi wal fuada da zuciyar da ta raya ma kullu ulaika Allah yace kana anhu masula dukkan su sai Allah ya tabbace su ranar kiyama zaka tsaya kai ras kana gaba ga Allah to haka ne ba ka da kuna san abun ba babban abu ne ba ko Allah ya ce babban abu ne a gurin shi sai mi gaba walaulain samitu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha subhana hadha buhtanun adhim Allah ya ce me yasa lokacin da kuka ji zancen na kasafin qultum ma yakunu lana me yasa ba ku ce ba kai ma yakunu lana an natakallam bihada bai kamaci ba a ce mun ƙara wannan magana bai kamaci ba a ce muna zancen wannan subhanak sarkakatka ubangiji kai hada buhtanun azim wannan yankin ƙarya ne mai girma kazafi ne kawai ƙarya ce wannan kawai aka dika me yasa ba ku wada aka nan ba na'am يعيدكم الله وأن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين تو أنا الله أنا مكو قلقدي فا يا مكو قلقدي أن تعودوا لمثله كدفو كسكورة كوما إرم ونن أبو أبدا هل أبدا تكيو دو ون دي جواني قزشي أما وني كالك كسكورة كتيغة بكي آياتش دن كي كناس تنكرم أبوني to babban abu ne a gurin Allah idan ka ji kazafi amma wani kawai babu ruwanka subhanaka hada burtanun azim babu ruwanka kalka yaba ma kanka kalka dora ma takardinka abinda za a tambaye ka baka labarin shi kalka kara ma kanka nauyi domin yayata wannan abun ka yayata ka je ka fadi kai baka sani ba mutumin kai kana ji ka cuta mai kai kuma ka gyara mai ne ranar kiyama daga an zo za a kwashe ladanka a bashi to kaga mi kai kenan ka gyara mishi ka je kai ta yayata kai ta yayata kana mai kazafi ranar kiyama sai a zo shari'a dan aka zo shari'a dole sai ka biya shi da mi zaka biya da lada ko da zulubi dan ba ka da lada sai a dauko zulubin shi a dora ma shine biya dan kuma kana da lada wasu abubuwa da kai na kirki can sai a dauko ladan a biya shi wannan kazafin da ka mishi musiba kenan kai kana jin dadi kana kakaci ka ma mutane kazafi kazafi duka yayata kuma ka zo hallau jin dadin naka na duniya ne ko ya kare kuma alaira an kwaso ladanka an ba mutuma kai asara kai asara sai ya ce mine ya'idukum Allahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin to Allah yana muku wa'azi ya galgadinku Allah yana jan kunnan mu gaba daya an ta'udu limithlihi kada ku kuskura ku koma irin wannan kazafi abadan hal abada in kuntum mu'minin in hal ku mu'minin na wa yubayyinu Allahu lakum al-ayat wallahu alimun hakim
yubayyinu Allahu lakum al-ayat. Allah yana bayyana muku ayoyin shi iya karantar da ku. Sauda kawa abubuwan da shi Allah yake so. Wallahi ne hakimun, mai hikima ne a cikin dora ayoyin shi. Zai dora su inda yake so, a yanda yake so. Yayi bayani yanda yake so, a inda yake so don mutane su fahimta. Saboda Allah yana tausayin mu. Allah so yake mu shiga aljanna. So yake mu shiga aljanna. Ya halicci aljanna kuma sai ya cika ta. Kamar yanda sai ya cika wuta. Abun yana bada mamaki. Allah ya alƙawari sai ya cika aljanna. Kuma ya yi alƙawari sai ya cika wuta. A cikin cikar wuta, aya ce tantagariya. A cikin cikar aljanna, hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ayayimo a zuba mata ita wutai. Allah ya tambaye ta halimta lati kin cika. Ita kuma ta ce mi, ta ce halimin mazid, Allah akwai ƙari. Akwai ƙari. Ku duba hutai. Ana zuba mata ana kincika tana akwai ƙari. Kincika akwai ƙari. Kincika akwai ƙari. La haula wala quwwata illa billah. Kala je ai ƙarin jahannama da kai. Ai musiba ce. Har lokacin da Allah subhanahu wataala zai dora mata kadam, sai ta ce qattun qat. Zaka boshi. In ya dora mata kadam insha Allah, wani kadam diddige wanda ya daidai da shi. Ku musamba yayi. Wanda ya daidai da shi kuma dole ka ce kadam diddige. Kuma yaya yake mu musali ba. Haka annabi yace, haka muka ce. Kar kai zaton cewa irin naka ne ma. A'a, ba irin naka bane. Wani abu ne nashi yace sunan shi kadam. Dan sun yi daidai da suna irin naka bayyacewa kamar su daya. A'a, ba a kwatanta na Allah. La didda wala nidda wala tashbiha wala tamthila. Babu kishe shi, babu sunkuyen shi, babu kwatamcen shi, babu misalin shi. Abinda aka faɗi ka faɗi tak magana ta kare. Shine tauhid al-asma wa sifat. Kakka canza kwata abinda annabi ya faɗi haka ne shikenan. Ya yake baka sani ba, amma kakka canza kwaɗi yanda aka faɗi ka kare da yawa. Abu ɗan kankanan yanda zaka gano. Yanzu idan mutum ya zo ya ce ma huskarka kamar huskar buri, ko huskarka kamar huskar kare, ko diddigenka kamar diddigen mine zaki, ko a in yi zaki suna cewa ɗaukaka ce ƙarhi ne, ko in yi ce diddigen kamar diddigen kare, ya zaka shi a cikinka, ya zage ka, ko ya wulaƙantar da kai. To wannan makhluk ne da makhluk, abun halitta ne da abun halitta. Kai kuma kake so ka gama diddigen naka irin diddigen wanda ya halitta? Hankalinka ma bai dauka ba. Mota in ka ce mota, sunanta mota ko? To amma da kat-kat da deshebo duka ɗaya ne. To dan abu sun yi suna ɗaya, bayyacewa iri ɗaya ne. Al-ittifaqu fil ism la yadullu ala ittifaqi fil ma'ana. Sai ta a ce wani sunan shi kaza, to ba ɗaya bane ba. Shattana baina dhalika. Sun ne santa tsakaninsu. Kawai wani abun shi ne ce sunan shi kadam shi kenan. Idan aka ɗora ma wuta ta ce kattun kat, na cika zata hoshi. To haka aljanna Allah ya yi alkawari sai ya cika ta. Idan ƴan aljanna suka shiga, aka zo gaba ɗaya har zawa na ƙarshe wanda zai shiga aljanna, sai a ga an yi rara da diyawa a kwai hili. Sai Allah ya halicci wasu halittun shi wanda ba su taɓa zunubi ba komai, sai a cika aljanna da su. Allah ya yi alkawari sai ya cika aljanna, kamar yadda ya yi alkawari sai ya cika wuta. An gane ko? Allah yana mun bayani don mu guji mai kashe. Inna alladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Na'am. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah yace innal ladhina yuhibbuna, kusani wannan wanda suke son an tashi al-fahishata fi ladhina amanu, su abinda suke so a zince su kawai labarin ƙarya ya watsu a cikin mutane masu imani. Kawai abinda suke so an tashi al-fahishata, al-fashata watsu fil ladhina amanu, a cikin waɗanda suka yi imani. Allah
التي لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. سنة عذاب برأي الدنيا والآخرة. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. الله شيء سني كوبك سليبا. دم يسوع يواجه الأبار الكريا يتوزر تد متنتم متاني الدنيا. الله تتمنى الدنيا الله سيكامش. Kakai zaten a cikin lahiya lahiya yake a furgice yake hankalin shi a tashe yake kullun a cikin imuwa yake bai san bayin da zai saboda ya ki bin yanda Allah ya ce Allah ya iya misali ku duba Allah ya ce kamar a ce ne yayi sama wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudilla yaj'al sadrahu dayyqan haraja ka annama yas'adu fis sama. Allah ya ce duk wanda Allah yake so ya shirye da shi sai Allah ya hore mai kirjin shi kawai musulunci ba buruwan shi kowa je yayi abin da yake so zai bushi dai hanyar abin da Allah yake so kuma ya dinga fadi ya shira sadarhu lil islam wanda kuma Allah yake so ya batar da shi yaji al sadarhu dayyqan sai ya sa kirjin shi a kunci kullun shi cikin kunci yake bai san ba iya da kunci bai yadda kunci an mai magana cikin kunci yake ba a mai magana ba cikin kunci yake kullun cikin hirgici yake cikin bala'i yake zuciye shi babu raha la haula wala quwwata illa billah sai Allah ya ce ka annama yas'adu fis sama kamar an ce ya tashi ya sama yanzu wanda aka tsaya aka sa mai bindiga misali ko takobi aka ce tashi kai sama kaka ya iya ko buraye akwai jazzabatul jazibiyatul ardh zata faido shi ko buraye ai kasa magnetism na kasa zai maido shi bai kwado kamar a taka za a kashe ka ko kai sama kaka kaga a cikin hirgici kai to haka ne Allah ya ce zai sa mai azaba da bala'i da rashin kwanciyar hankali a duniya wal akhirati kuma da lahira sai Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun Allah shi ya sani ku ba ku sani ba saboda haka ku ne san ci yaya ta labarin kariya sai mi kuma walaqa fadlillahi alaikum wa rahmatuhu wa anna allaha rauhur rahim ai in ba dan farala Allah ba da yayi a gare ku farala shi wa rahmatuhu da jin kan shi kuma wa anna allaha dalle shi Allah raufun mai kauda kai ne rahimun ne mai tausayin ku kaga an yi haka ne saboda su duka ai ba su duka bane malahukan akwai mumune daga cikin su malahukan suka ji su da dadin baki da magana ras dan su su samu su tuba Allah ya ba su ya amshi tuban su su kuma manyan manyan ai Allah ta yi babban nasu kaga wallazi tawalla kibrahu can baya aya ta nawa aya ta 11 Allah ta yi wallazi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun azim wanda ya jagoranci abun shi shugaban Ubay ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salul ra'asul munafiqin da ma ake ce mai shugaban munafikai a cikin tare suke a Madina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam su diyakin da aka yi da kahurai sai sun ci riba diyakin da aka yi sai sun ci riba umma suka kora umma musulmi suka ci riba za su zo a raba ganima tare da su in kahurai suka ci riba suka aka karya musulmi sai su kewaye da ya can makka ya amso rabon shi ai mana ya ce ai mu muka fara gudu suka gudu dama su zawo ake cikin yaƙi su suke fara tirzawa a cikin musulmi suke da an yi hu sai su fita da gudu sai musulmi su ga kun tsere shi suke su ne suka tsere an karya suke na sai ku biyo sai ka hure su mamai haka suka dinga cuta ma Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabban shi har sai da aka yi annabi ya zana wasu da wane da wane da wane munafukai ne ko sun mutu annabi ya zuwa kabarinsu ko sun mutu annabi ya zuwa kabarinsu har bayan mutuwa annabi sallallahu alaihi wasallam Umar in an yi mutuwa sai ya leka sahabin sahibu sirrin nabi wani sahabi ne Huzaifa annabi ya zana mishi duka wane da wane da wane munafukai ne bai zuwa in sun mutu ma annabi bai zuwa kabarinsu bayan mutuwa annabi sallallahu alaihi wasallam har lokacin Umar da ya hau khalifa in ɗaya daga cikin sahabban wannan ya mutu sai Umar ya jinkirta bai zuwa da fari sai an jima sai ce ku je ku leka Huzaifa ya je in Huzaifa ya je kan gawa sai Umar ya je
Umbe je ba munafiki ne ba zuwa haka suka rantsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma duk abin da suke Hausa suka ce hasada ga mai rabo sai Allah ya ce mi ya ayyuha alladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan na wa man yattabi khutuwati shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar wa la'ula fadlillahi 'alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada من يشاء والله سميع عليم الله yake cewa ya ayi alladina amanu ya wadanda kuka yi imani la tattabi'u khutuwati shaytan ka shedu kada kurbi hanyoyi da kawace kawace na shaytan wanda yake sawa kuna fiya fuskar zuciye ku ya gudda ku daga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala wa man yattabi'u khutuwati shaytan duk wanda ya bi tsare tsare na shaytan to kusani fa innahu ya'mur bil fahsha shedakin nan aikin shi kawai umuri da al fahsha wal munkar da mugun aiki ku duba Allah yace tun daga sama tun daga zamanin annabi adam shedan aduwul lakum maqiyanku ne fatakhuhu aduwa ku dauke shi maki tun daga baban mu adam da Allah ya halice shi a cikin aljanna bab abu ɗaya ne Allah yace mai kare shi ita ce daya a cikin dukkan aljanna amma sai da shedan yasa yace wannan icce kenan shedan maqiyinmu ne kuma Allah yace iya ganin mu huwa wa qabiluhu da shi da ƴan uwan shi min haythu la tarunhum inda kuku ganin su mu akwai idanuwa mu an sa kwakwanya mu iya ganin su amma su suna ganin mu kuma rihe mu da aka yi idanuwa kan mu gan su ni'ima ne hallau a gare mu eh mana da sassa hello ka huto kaga wani da kawa daya ya tsalle har ya kula can gurin ko ka huto kai su ana boyo ne ya sha bayan duniya kaji ka gani alarama ayatul kursi da ishe nako da sai su rikita mutane abuwa za ka dinga gani wanda baka saba gani ba saboda ku duba ba mu yi ba jinnis nasibin وأنه لما قام عبد الله يدعو كادوا يكونون عليه لبدا لوكتين ده عبد الله باو الله نا محمد صلى الله عليه وسلم يتاش ينا كيران سو زوا غا الله سن كوسا سو ميدا شي شي موتا وني داس زي كوما زو لا كما اكونا داس كو يي دوكو ني دوكو ده موتس يي كوما كما كوايا ان يي بودي كوما سي كاسا غنين سون شي نعم to gururu ne to ai rihe mu da aka yi danuwa ko mu ganin su ni'ima ne to kuma Allah ya gaya mu kada mu bi hanyoyin su duk wanda mu sani maqiyan mu ne kenan kada ka dinga aiki da san zuciyarka kada ka dinga aiki da kawace kawace na sheda har kullun kai aiki da kokolwarka da musuluncinka musuluncinka ya yace kai akan wannan aiki to haka na zaka yi an gane da kyau ko sai Allah yace fa innahu ya'muru bil fahsha shi shedan din nan yana umurni ne da alfasha wal munkar da mugun aiki walaula fadlullahi alaikum um ba dan farla Allah ba a gare ku wa rahmatuhu da rahman shi ai ma zakaminku min ahadin abada ai da babu wanda zai tsarkaka in ka dauki zakka anan zakkarkaka dan kuma malaman tafsir sun ce saboda kai baka iya tsarkake kanka Allah yake tsarkake wanda yake dama Allah yake tsarkake wanda yake dama baka zo ka ce kai kaza wai ce kuma wani ma ya zo ya beka a gaban mutane aka ce la ta zuba wannan su bidon su ke kakka dinga yanka mutane ba tare da hukuma ba kamar addu'a kawai Allah sa idan Allah ba wanda ya isa ya tsarkaka mijece tsarkake istighfarin wancan guda mutanen ai akwai wanda zai yi istighfari Allah ya gafarta musu amma babban nasu yaya shi special ne lahu adabul azim shi wannan cikin munafukai ne wannan dan mutane ne magana ta kare amma su wannan sauran ai ba su sani ba munafukai ne kawai dadin baki ne dadin murya da tsarin magana ya ja shi har suka shiga suka yaya ta zancen wannan ma zaka min kun adam walakin Allah yuzaki man yasha na'am wallahu sami'un alim Allah subhanahu wa ta'ala shi yake tsarkake wanda yake dama wallahu sami'un alim Allah mai ji ne masani ya san duk abin da kuka yi
abunda muke dai Allah ba mu ladan gaba daya abunda muke kuskure Allah gafarta mana ya Allah muna roƙonka da girman zatinka da iyawanka dan kai ka sani mu mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shiga mu aljanna gaba daya Allah ka gafarta mana ka gafarta mu ruwayenmu Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon bunta ko mun dacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon gushe mata ko mun dadin ta Allah ka ji kanmu ka ji kan ruwayenmu Allah ka sauko mana ruwa a kasashenmu bi rahmatika ya arhamar rahimin Allah ka sauko mana zaman lafiya a kasashenmu da kasashen musulmi gaba daya ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.